Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da Allah jama'a, ina da ɗan wani tsokaci ne da na zo da shi, kuma da Allah ina so jama'a a saurari abin da nake so in faɗa. Dan Allah, idan da shawara a bayar, idan da gyara kuma da Allah a yi comment a ce a gyara. Yawwa, watan abin da yake faruwa shine da Allah ina gargaɗi da mutanenmu, al'ummar musulmi baki ɗaya. Yawwa, ni dai na farko dai ba malami ba ne. Yawwa, wani dai ɗan shawara nake so in bayar game da masu hawa social media dai haka, suna ɗan kallon abinmu da muke yi, muke ɗan ɗorawa. To don girman Allah, abin da nake so jama'a ya zamanto mutum in ya ga kayi abin da ba daidai ba, in ka yi ɗora shi akan YouTube ko Instagram ko TikTok haka, to don girman Allah a dubi girman Allah, a dubi girman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mutum ya maka comment ya ce wane abin da kai ba daidai ba ne, ka gyara kaza. Amma akwai wasu zaka gani mutum sai ka ga babba ne, ko kuma a'a ka ga shi da surar da in aka ce maka zai aikata abu, za ka gani abin aka ce maka shi ya aikata ma sai ka gani gaba daya sai a hankali. To wasu su daina hawa comment, dan Allah su daina wa mutum comment na zagi, saboda zagi tozarci ne, zagi ya zama kamar cin fuska ne, zagi kuma ya zama kamar abu ne da za a ce ya shafi na wanda dai ba daidai bane, cin mutunci ne, cin zarafi, kuma bai kamata ba. A matsayinmu na musulmai wanda muna ji ana Allah ya ce, annabi ya ce, kai ko baka taba zuwa makaranta ba za ka je ana wa'azi, kuma barantana na tabbatar da duk yawancinmu mun je makaranta. Yawwa, amma sai ka ga mutum ya yi comment, ya yi maka comment, ya yi wani mugun zagi, ya yi ɓatanci, ya faɗi wata kalma wanda bai kamata a ce. Wannan ba tarbiyya ba ce, kuma duk wanda za ka ga yana irin wannan, wallahi tallahi to bai tashi a gidan tarbiyya ba, ba ɗan tarbiyya ba ne, ba ɗan manya ba ne. Iyayensa ba sa masa faɗa, baya jin maganar iyayensa, ko kuma in suna masa faɗa iyayen to baya jin maganarsu, ba ɗan arziki ba ne. To amma ko mutum abu mara kyau yake yi, wallahi in dai yau kana bashi shawara wani daina kaza ba kyau, ba da faɗa ba, ba da cin mutunci ba, ba da zafi ba, da nasiya, na rantse da Allah yau in bai ɗauka ba gobe sai ya ɗauka. To dan Allah dan annabi jama'a mu gyara. Mu kenan yau kaga an yi comment ko kuma a yi posting wani abu da ya shafi ko shugaba, ko da ya shafi wani babba, ko da ya shafi wani wanda sai ga ana comment wanda bai kamata a ce mu a 'ya'yan musulmai, wanda ku dinga duba comment ɗin arnan nan. In aka ɗora abu suka ɗora abinsu, da wuya kaga su sun yi zagi, amma komai ya ƙare. Mu da za a ce mu ne muke da tarbiyya, a ce a Najeriya nan dai da muke 'ya'yan Hausa, muke yankin arewa, muke 'ya'yan musulmi, a ce mu samu wannan yabo na tarbiyya, to wallahi tallahi muna da karancin tarbiyya. Magana ta domin Allah sai mun gyara irin abubuwan da muke yi. Yawwa, yanzu a gani kabilun nan gabaki ɗaya sun fi mu sanin me suke yi. Da wuya kaga sun an yi posting din wani abu na nasu, kaga sun shiga sun yi zagi, sun yi tsinuwa, amma komai ya ƙare. In shugaban ƙasa ne aka yi posting ɗinsa, za a ga ɗan arewa shine zai jajirce wajen zagi da tozarci da cin mutunci. In wani abu ne da ya shafi na malami ko ya fito yi wata magana, za a ga an yi posting, za a ga ana cin zarafin wannan malamin. A zo ma a batta wa'annan su ma a dawo kan ko ɗan fim ko mawaƙi ko wani abu, za ga idan ya yi postin ɗin wani abu, za ga zagi, in mace ce zagi, in wane ne a'a ba da a ce Allah shirye ka ba, ko kuma bari kaza, ko kuma ka rubuta comment ɗin ma kai test na kalma wanda mutum duk rashin imanin shi ji iskancinsa, in ya karanta wannan comment ɗin zai san Allah na nan, kuma ana jiransa a madakata, zai san annabi ya faku. Amma sai ga ana maka wani irin zagi da cin mutunci da tozarci, wanda annan abin sai ya ƙara sa ka bijire, mutum ya kaga ya lalace. To wani zubin bakin mutanenmu shi yake ƙara jefa mutum haƙuba, kuma mu ma mu jefa kanmu. To billahi lazi la ilaha illa huwa jama'a, ni ba malami ba ne, kuma ni ban ci a ɗauki shawara ta ba, kuma ni ban ci a ɗauki nasiyar da nake ba, ko ba aka bane. Amma abin da muke gaskiya ba daidai ba ne, sai mun gyara. Wallahi ba tarbiyya ba ce wannan. 'Ya'yan musulmai ne mu, 'ya'yan kafirai ma ba sa irin wannan. To saboda hala, dan girman Allah jama'a mu gyara, dan Allah jama'a mu gyara. Yawwa, wassalam bisalam, fatan alkhairi. Wanda maganan nan ya ga na yi kuskure, dan Allah a gyara min. Yawwa, banda zagi. Yawwa.